To domin buɗe Gmail account za ka ɗauko wayarka. In ka shiga cikin wayarka sai ka nemo wajen settings. Settings na wayarka kowa ya san settings kenan. In ka nemo settings, in ka shiga cikin shi kamar haka, kana danna kan shi kamar haka sai ka jira zai buɗe maka. To bayan ya buɗe zai kawo ka wannan fuskar sai ka ja sama haka, sama in ka ja shi sama a nan za ka ga inda aka rubuta account. Bari zan zagaya muku da shi da jan abu za ku gan shi. To wannan shine account. Kana shiga nan wajen sai ka jira shi ma zai buɗe maka. Bayan ya buɗe maka zai kawo ka wannan fuskar. In ya kawo ka wannan fuskar sai ka ja shi sama haka. In ba ka da abun nan Gmail da yawa kai kuma zai gwada maka iya WhatsApp da sauran abubuwan da kake da shi. Sai ka danna inda aka saka add account, inda aka sa plus nan na ƙasa kenan, zabi na ƙasa na ƙarshe kenan. Kana danna kan shi, shi ma sai ka jira zai buɗe maka. In ya buɗe maka zai kawo ka wannan zabin. In ya kawo ka wannan zabin bari in zagaya zabin da za ku shiga da jan abu shi ma in saka muku alama ku gane ɗaya bayan ɗaya yanda ake yi kenan. Nan inda aka saka Google nan na zagaye shi da jan abu Google kenan. Kana danna kan Google sai ka jira zai yi kwarkwar haka, zai yi checking infos kenan. Bayan ya yi checking zai kawo maka in har kana da abun nan security a wayarka zai ce maka ka saka tomfirin. In babu tomfirin kuma zai ce maka ka cire abun nan security na wayanka. Bayan ka cire mishi security na wayarka zai buɗe maka kamar haka. Bayan ya buɗe maka zai nuna maka kamar yadda yayi na farko. Bayan ya gama zai kawo ka wannan fuskar. To bayan ya kawo ka wannan fuskar ɗan uwa, abu na farko da za ka yi a nan ƙasa akwai inda aka saka create account. To wannan zabi guda biyu akwai personal Gmail account wanda na karan kanka kenan ba wa'anda mutane suka san ka da shi ba. Akwai business abun nan Gmail account for work or my business na ƙasan nan kenan. Na saman kuma for my personal use. Wannan na saman nan na karan kanka za ka buɗe, na ƙasan nan kuma na kasuwanci ne. Yanzu mu na kai da kai za mu buɗe ba na kasuwanci ba. To mun danna kan shi zabi na saman kenan ya kawo mu nan wajen sai ka saka sunanka na farko. In sunanka Bashir kamar ni inda kuka gani na saka sunana na biyu Ali kenan. Sunan babana Ali. To na saka Bashir kuma na saka Ali. To bayan ka saka Bashir ka saka Ali sai ka danna nan hannunka na dama wannan alaman bula. Wannan Bashir da Ali wannan ka tabbatar ka saka kowane sunanka yanda nan gaban in ka sai da wayarka ko kuma wayarka ya faɗi ba zai baka wahalan dawowa da shi ba. Dole in ka tashi dawo da email ɗinka sai an tambaye ka waɗannan abubuwan da ka saka. Ba za a tambaye ka shekaru ba amma za a tambaye ka wannan sunan da password ɗinka da ma username za mu yi amfani da shi a nan gaba. Username da za mu yi amfani da shi. Ka tabbatar username ɗin da za ka yi amfani da shi username ne wanda a ko da yaushe za ka iya tunawa da shi a kanka. Nan kuma zabi nan na farko inda aka saka year shekara kenan. Shekaran ka nawa? 2000 da kaza aka haife ka ko ka ce 1900 da kaza aka haife ka. Ko wanne da shekaran ka za ka saka. Bayan ka saka shekaru sai ka saka kwanaki date kenan. Sai ka saka wata. A wane wata aka haife ka, a wata da kwana nawa da sauransu dai. Duk za su tambaye ka bayani ka saka. A nan ƙasa inda aka saka gender suna nufin kai wane kalan jinsi ne, kai mace ne ko namiji. Bayan ka danna ka saka shekara da kwana da wata za su tambaye ka kai namiji ne ko mace. To kana danna inda aka saka gender ɗin nan. Kana danna inda za ka saka gender ɗin nan za su nuna maka zabi guda huɗu. Zabi na farko suna nufin female mace kenan. Zabi na biyu namiji. Male namiji, female mace. To in kai namiji ne za ka iya zaɓan male. In kai kuma idan kuma ke mace ce za ki iya zaɓan
female. Ba wai za ki iya ba ne. In ke mace ce ki zabi female, in kai namiji ne ka zabi male. Na biyu kenan. Ni da yake ni namiji ne na zabi male. To bayan ka zaba sai ka taɓa wannan alamar na ƙasan nan ruwan bula. Kana dannawa zai kawo ka wannan fuskar. Wannan shine username da muke faɗi a baya. To ka tabbatar ka saka username wanda ba za ka mance shi ba. A ko da yaushe in ka tashi dawowa da email ɗinka za ka saka username da ka saka nan sai ka saka @gmail.com. Sunan nan yanzu mun riga da muna da username. To username mu shine wanda mutane suka fi sanin mu da shi Bashir Fasaha. To mun saka Bashir Fasaha 002. To yanzu bari shaf mu saka password ɗinmu mu dawo. Sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. To ga shi mun riga mun saka password ɗinmu. Idan aka ce password kalman sirri ake nufi. Kalman sirri za ka saka wajen. To bari yanzu mun riga mun saka namu. To sai ka taɓa wannan alamar inda na ƙasan na hannunka na dama. Next kenan. Ci gaba. To kamar yadda kake gani ga shi mun riga da mun mallaki Gmail ɗinmu. Ga shi Bashir Ali kuma Bashir Fasaha 002. Sai ka ja nan ƙasa haka sai ka taɓa wannan agree. Ka karanta dokokinsu kuma ka amince da shi. Agree ma'anan shi kenan. To in kana iya karantawa kuma wannan ba damuwa da yake ni in ka tsaya karantawa nan za mu iya kaiwa gobe a wannan bayanin. Da yake kawai mun riga mun danna agree. Bari yanzu zai buɗe mana. In ka danna agree ya buɗe maka kawai shi kenan ka riga da ka mallaki Gmail account. Za a tura in ka je email ɗinka za ka ga cewa ka riga da ka buɗe Gmail. Za su tura maka da saƙon cewa ka mallaki Gmail account naka na kanka. To yan uwa idan har wannan bidiyon ya burge ku kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana liking. Ku danna subscribe sannan kuma kar ku manta ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a wannan channel domin kawo muku muhimman abubuwa da suka shafi wayar Android da ma sauran abubuwa da suka shafi wayar hannu. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Wassalamu alaikum.